Gwamnatin ƙasar Rasha ta yi wa hukumar ECOWAS da ƙasar Faransa gargaɗi na cewa su ƙyale ƙasar Nijar a kan wannan juyin mulki da suka yi. Idan wannan shine farkon shigowarku wannan tasha tamu na farko, ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Tabbas ƙasar Rasha ta maimaita wa hukumar ECOWAS da ita da ƙasar Faransa suna mai umartar ƙasashen guda biyu da su ƙyale ƙasar Nijar ta yi sha'aninta, wanda mutane suke bayyana cewa dama tun can ya kamata a ce a ƙyale ƙasar Nijar su yi sha'aninta, tunda su da kansu suka jawo wa kansu wannan juyin mulki, kuma duk abin da ya faru da 'yan ƙasar ne suka nuna suna son wannan juyin mulki. To a halin yanzu dai sojojin ƙasar ta Nijar sun bayyana cewa duk lokacin da ƙasashe guda biyun suka ƙara kai musu hari, wallahi sai sun kashe tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, inda mutane da dama suke cewa kar ƙasashe guda biyun nan su ƙara kai hari har ta jawo cewa za su kashe tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. A yanzu dai hukumar ECOWAS ta tsaya da farmakin da take shirin kai wa ƙasar ta Nijar, ta bawa dai sojojinta umarnin cewa da koda yaushe su kasance a cikin shiri don da koda yaushe za su iya afkawa ƙasar ta Nijar. Inda a gefe guda kuma abin da zai baka mamaki, a ƙasar ta Nijar a yanzu suna nan suna ta al'amuransu na yau da kullum, inda mutanen ƙasar Najeriya suke cewa bai kamata a ce a je a kai wa ƙasar ta Nijar farmaki ba, a zo a ji da abin da yake damun ƙasa gida Najeriya, yadda ake shan wahala da man fetur da kuma yadda ake shan wahala wurin samun abinci. To amma a yanzu kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ƙasar na Najeriya ya yi biris da wannan abubuwa da suke ta faruwa a ƙasar ta Najeriya, ya tafi ya tsoma kansa a cikin wani lamari na daban, wanda mutane suke cewa gaskiya abin da Tinubu yake yi bai kamata ba. So yadda aka shaƙu da ƙasar guda biyu da tsakanin Najeriya da Nijar ɗin, bai kamata a ce hatta kai cewa Najeriya tana yunƙurin yaƙar ƙasar Nijar ɗin ba, don a faɗin Afirka babu ƙasashe guda biyun da ake zaman lafiya kamar Nijar da Najeriya. Amma a yanzu kuma abin da zai baka haushi, ɗan ƙasar Nijar ba zai taɓa shigowa ƙasar Najeriya ba, ɗan ƙasar Najeriya ba zai fita ƙasar Nijar ba, domin a yanzu dai bodojin a kulle suke, in za ka shiga sai an mugun tantance cewa kai ɗan ƙasar ne ko kai ba ɗan ƙasar ba ne. Wanda wannan abu dai da yake shirin faruwa na gwabza yaƙi tsakanin ƙasashen nan guda biyu, mutane da dama sun nuna rashin jin daɗin su akan wannan yaƙi da yake shirin faruwa a ƙasashe guda biyun. Manya-manyan malaman Najeriya da manya-manyan dattijawan ƙasar Najeriya sun ziyarci fadar Bola Ahmed Tinubu da akan wannan yaƙi da yake shirin kai wa ƙasar ta Nijar, inda suka bayyana mai cewa bai kamata a ce su kai wa ƙasar Nijar ɗin farmaki ba. To amma a yanzu kuma shi kuma Bola Ahmed Tinubu ya bayyana musu cewa sun daɗe suna kai wa ƙasar Nijar ɗin sulhu ta ko ta ina, amma ba ta karɓi wannan sulhu ba, inda su ma suka amsa cewa za su yi musu ta dole, kuma za su musu ta dole ta ƙarfin soji. Za su tura ma'aikatan sojoji domin su shiga ƙasar su kwato mulki, su kwato tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Amma ko da jin haka ma ƙasar Nijar ɗin har yanzu dai ta amsa cewa ba za ta taɓa mayar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ba, kuma tana mai ƙara gargaɗin su cewa a ƙasashe guda biyun na tsakanin Faransa da Najeriya kar su ƙara kai mata hari, don duk da lokacin da aka ce ƙasashe guda biyun sun kai wa ƙasar hari, a shirye take don gurin mara mata baya akan abubuwan da ake so a yi wa ƙasar ta Nijar. Kada ku manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku ingantattun labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.